kaina radu kaina kaina radu kaina radu kaina radu kaina kaina radu kaina Wai kai me ya faru ne sau gudu kuke kuna ta haki haka ci wasu ƙananan yara. Me ya faru? Wai ba ku gani ba? Wai ne? Wai ya faru? Kai ka gaya min me ya faru? Me ka gani? Wai ku gani ba? Wai dan hojo. Kai zai foliya kake gudu? Ka